Mahmoud MD on the beat. Zamani laya ne mai son kake da yi ma fatan nasara, bai fidar kai kwance burinsa ko da yaushe ka sake kirkira, shi yake ma tallar kayan ka ko da yaushe ka zamto shakira, tausayin ka yake yi bai san ganin ka ka shiga kogon takura, bibiyar ka yake yi kullum dare yana ma fatan nasara. Zamani laya ne barfan kama tunani kar ya gushe maka, gani filin wasa mata maza suna ta haye yarai, haka ne ya zamani har nai shirin da yau musu sabon zagaye, gaskiya jari ce in ka rike ta yau wata rana ka hai, hakuri riba ne duk mai riko da shi ka gan shi a getare, mai bidar na kasan ka kyale shi bar shi jalla gwani shi zai tare, daukaka baiwa ce jabbari ya yi mawa ne zai hana, haka sashi a ranka bar dubiya ta yan kula masu bakin ciki, da ina ta kullum ina ta neman mai dafa mini, sai na fara tunanin sakar abin da nan gaba zai bulle mini, na yi nema sosai na tara yan kudade dan farkon gini, na ta yin sana'o'i kullum daban-daban dan kar da su cin mini, ran da duk na yi kwance fatan su kar na tashi na zamto shakira, samu da shi daga Allah ne na sani idan ya nufe ni na ɗaukaka, in ilahu ya ce sai kai hassada da fushe ba mai cin maka, sassaka sara ku ta yi na gane shiga miji toho ne yake, in rabo yaran sai ku yi duk abin da za ku yi sai ya tabbata, addu'a ta iyaye ke bin mu jaljala na hana mu shiga bata.